Producer NasserOnline.com. Ina so na fita saƙona, amma ina jin kunya. Zan so ki ɗan ɗago kanki, ki kalli idanuna. Ina so na fita saƙona, amma ina jin kunya. Zan so ka ɗago kanka, ka kalli idanuna. Na ji kimin izini na iso gaban ki zan zo na tsaya faɗan abin da kika so komai nake in na ji muryar ki babu shiri zan taso ki tausaya wa raina uba ta so yau na faso ina yawan ji a jikina kina ta yawo a jinina da ke kaɗai zan rufe kofa diran da an kai mana kamala a gidan kukin samu tarbiyya kamar dai da wasa muka yo gamo akan bisa hanya na ce miki yan mata kin juyo da kai cikin kunya idaninki na kalla farare haske kamar tasa hasken haƙoranki kamar walƙiya ikon Allah ina zuciyata ba zan cire ka ba ina san ki nema ba zan bar ki bakin ji kaunar ka a raina kullum tana min da gunji zarayu da ke a gida ko a daji soyayyar da nake mata fi ta uwa da ɗanta na san da hakan nima ina matukan san ki